da sihiru da tsafi kololuwar darajar rabu masu yin tasirifi izzar banu hashim shugaban dukan al'umma a sa sharifai 'ya'yan batulu ummul kulli a sa sahabbai mabiya ga ɗaha kowane hali a sa abul abbas dausayin hujja da dalili shehun ɗariƙar mu da ke kawar da dukkan rigima dausin wara majibinci ga dukkanin sha'anunmu dausin hakikati mai yin tasarrufin motsinmu dausin shari'ati mai warware dukan matsalarmu mallaka maka komanmu ya uban maryama kai ne ka zo arabiyin sannan ka zo a jami'in kai ne ka zo a tajallin suna da sufa hayyun kai ne ka zo da zuwa mutlaki ka wanzu ƙauyiyun kai ke kama da kamar kamai kin ka sai na dama ka cika duk sharaɗin da ya kamata kauni ta soka su fi sinatil kara kai nutso a cikinka walimla wa izdil abdu annabu ne lamarinka wannan ta sa duk mai son ka shi ya so barhama dokan kiɗa kai in gaida jami'ul asarari kurman baki mai gajiyar da masu yin tafsiri mai lokaci shamsul haƙi ƙaddarin mikidari hasken da bai kisfewa mai kabbara da ikama shehun da shehun dai kam suke cire rawaninsu gabansa ba wani shehi in dai ya zo in yasu shi shehu hatta almajiransa babu kamar su ko nan garin ku ka duba su ba su ta da husuma duk fannukan da ka ɗauka akwai rubutun shehu sannan gwani ne makura cikin rubutun madahu wani cikin iya da'awa tuno zamansa da mahu dausin halitta wanda duk mai rabo zai kama ya shehu lantarkin zuciyar masoya Allah ya jijiyar haske shehu masu goshin sallah ya
tashe mu da kai a kiyama. Mai canza sufofi lokaci guda kake tabbas. Dubbin cikin halara son ka ya zame mana tilas. Dubbul tukun yankun ba abin da ke maka cikas. Ya majma'ul baharaini mutafanninin islama. In dai batun gaske ake a zo a sadi da shehu. Hanya mafi sauki kai tsaye gurin musbahu. In ko ka bar shehu ka tabbatar da sai kai ihu. In ko ka ja masa nan ma ka je ka riski na dama. Sai mai rabo ne zai sallama a take ya amsa. Sai mai ido ke kallo marar ido ya kasa. Sai mai kafa ke tsere marar kafa ya na kasa. In zuciya ta yi gyaru tilas jiki ya harama. Sha sallama gausi alfijir fitar ka daban ce. Komai wuyar sabga inda shehu mai sauki ce. In gaskiya ta fito kishiyar ta sai ta kauce. Yana ka nima in kama nawa babu husuma. Wallahi duk wanda ya bi ka shehu a yi masa barka. Wallahi duk wanda ya barka ya sani ba shakka.